Muhammadu Buhari so ga gwamnatin jihar Kano mu isar da saƙon jajirtawa da kuma saƙon kayan taimako na kayan abinci da muka kawo ma gwamnatin jihar Kano da za ta raba ma mutanen jihar Kano waɗanda suke da bukata, especially a wannan lokaci da muka tsinci kan mutum. Kuma mun yi bayanin cewa mun kawo tirela 130 ta kayan abinci na gero da dawa, masara da shinkafa. Wannan kayan abinci muna da sun zai cimma mutane a gidaje 300 wanda za a ba kowane kayan abinci daga cikin wa'annan kayan abinci guda hudu da muka faɗi. Kuma gwamnatin Kano ita ma tana iyakacin ƙoƙarin ta ba da sauran kayan masarufi da za a haɗa na ba da wannan kayan abinci ga wa'annan mutane. Gwamnati ta fara kurin za mu yi complementing abin da gwamnati jihar Kano take yi. Wannan shi ne a takaice abin da ya kamu jihar Kano, kuma muna nuna godiya ta musamman ga gwamna da sauran jami'an hukumomi na wannan jiha da ma waɗanda suke taimako ta hanya a ga cewa a kawo ƙarshen wannan lafiya da suke samu kan